Action. Baby, baby dan matso mana baby TikTok za mu yi mana. Me TikTok kuma? Baby baka san TikTok ba? Ai wata kafar sadarwa ce yanzu ta nishadi baby da ake yi masoya su ga masoyansu. A to nuna mini. In dai soyayya ta nuna mini. To me zan yi a ciki? Kaɗan baka ba baby kaɗan yi solo. A to ake suke san sabon rayuwar sai kin nuna mini. Kaɗan yi solo haka na ɗan soyayya wanda. Ana so ni ga ni wallahi. Wallahi bi kaga yanda kai kyau. Yawwa baby to yanzu kaga wannan sai in yi saving din shi sai in nuna wa ƴan social media baby da zan aura zan kaɗai ɗan saurayi ga kan nuna kowa yanzu fa baby ni akan ibara da kowa sannan soyayya. Yawwa baby barka gani Zai samu na waka zai samu ku kida tare sai ku yi da action. Ai kin nuna kowa kai ni ba kan ibara su bana sakan kowa sannan soyayya fara dan kowa ai kuma ya take nan ko ba rama ki cika shin baby ma bare mai yabbaci sai da wanda rama ko kashi ne ki kokada baki dama inda fara ce ba ma mai yabbace baby yanzu to kaga sai in tura shi idan na tura shi kowa zai gani lakin dinne wallahi kowa zai gani yanzu shi kenan na shiga duniya kenan baby an ga mijin da zan aura amma ai zaka aure ni ko ka Allah duwa saki dinne min irin wannan tambaya ai kiran ga lokacin gifta tun lokacin gifta na kudirin ne sai na aure ki ai kake ai dai inda wannan ne ki kun Allah ki fadancin nan wallahi sai kamar kina kokonto ma kai ka san me yasa baby nace mu zo nan mu yi TikTok din nan saboda akwai wani sako na anan gurin da nake so in isar shi yasa na janyo ka nan gurin nace anan zamu ai da a can kofar gidan mu zamu amma anan gurin zamu ne mu zan ke ki isarwa yauwa baby in dai sako ne shi yasa nake son ka saboda kana taya bera bari sauran TikTok baby to dan matsa duk da dai na fi ka fari amma a baban ta je farin nabi ai farin nabi wallahi kidan dan da'i wallahi kidan dan da'i kuwa ya ina kan yankewa dan jewa dan da ta shi aka hey magana nake yi kai sallama ba za a yi ma kai sallama ai ba za a yi ma fajirin faskin ina cikin nishadi haka dan nishadi me ya kawo kunan kofar gidana ce me ya kawo kofar gidana nace me ya kawo kofar gidana ya kabe mu handari wallahi kabe ina cikin nishadi wallahi ina cikin zabore wa kabe mu handari kai Allah ka zanta ni Allah ka zanta ni kaga da ka tatso bana son cike da rashin mutum sabon shirin mai suna daga TikTok zai fara zuwa muku nan bar jimawa ba ku dakace mu mutum fadiri ko fadiri baka taba kama shi yana yi ba kai tsoron Allah kai tsoron Allah Wannan yadu. ai ina sannan na zo kofar gidan nan na tsaya saboda daman kai nake jira saboda ina so kai magana in tattake maka dan haka nan kofar gidan annan naga damar yin TikTok babu inda zan matsa in je yin TikTok kuma haya miki a unguwa ba wanda sai yana nan abin da naga dama saboda kana bakin ciki ina yin kwalliya ina yin kyau samari suna sana ka ba ta yi shine za ka mu wannan talakan gidan naka rubabban gidan naka ka zo ka dinga min surutu a kan shi mahaifinki bai sai wannan ba bai gina wannan ba ai a dandi kuke da ana yawo da gida da ana yawo gida ba za ka maka ba da ana yawo da gida wai na ga su mutum ne jeji mutumin ne jeji sorry baby ba kauye ya ta jejin sorry baby ya kalashi asiri yana ka zo mu bar nan gurin in ba haka ba in ya ci gaba da faɗa min maganganun zuciya ta ta fashe ma ta fashe mu je baby oh baby ya gani haka tafiya naga banza baby naga ohi me zan gani baby Wannan ai banda nan bata. Ai ina daga nan ba wannan ne ina ran same ta. kai kanta in kai mata magana ta ciki ma za a yi A sai dai kana so. my friend ka gane irin waɗannan yaran a hankali ake yi ka a ba wai baba dan Allah kai yawa kake dan Allah haba wai wani baba to my friend kai abokina ne ai Kana ba shi girma mana tunda baya so. Kaga fadi ya tara amma baya so. ai halitta ce wannan halitta ce Wahala ce ta fito. halitta ce Oke halitta. so karfin soyayya ce Oke soyayya ko ko. kai Sai shi kenan. wala haula wala quwwata illa billahi kai Da Allah ya to kuma an yi magana da ita ka fasa wai a hankali ake rike irin wannan wayoyi. ba zan yi magana da Ai maka magana to my friend da wannan abun kai ma ka ce babban wayan mana
Ya ina zuwa. Ta kin ga Ka firgita. a wasu nake maka ta ji murya ta ne. Kuma ta ji mai na ta ai guduwa. Dakata tsoho. Ba za ka zo gabana ka dinga farfaɗa min maganganu na rashin tarbiyya da da'a ba. Ni za ka kalla ka ce wa fasika? Akwai ne fasikai a cikin gidan ka, amma ni na fi ƙarfin ka kalle ni ka ce wa fasika wallahi. Duk da yake Kuma da kofar gida ba zan je kofar gidan mu in yi tuta ba. A nan na ga damar yi. Haya muke yi ba mai biya mana haya. Mu muke biya da kuɗin mu kaga dan haka ba ka saka ana. Wai in tambaye ki nan kofar gidan mahaifinki ne ko mahaifinki ya sai mun wannan kofar gidan ne ya sai mun gidan ne na ce ya sai miki ya sai mun ne Bai siya ba talakan gida babban gida bai duk siya ba. talaucinsa da komai nasa ya fi gidan tsohon da kika baro daga can cikin danni cikin danni Baby kuna hakuri da makoci. a gani Wallahi baby kuna hakuri baby sorry. kai dai tsohon Sorry, ya zama tsohon banza Sorry, tsohon baby. shedani Sorry baby. Bakin ciki ne fa kawai ba dama a ganka ta yi kwalliya ka yi kyau saboda kansa ba ta yi. Dole wa tata Ai tana aura. to dan zaka aure yata dole sai ka ganta Kaga ina zuwa daya. Kaga anan gurin? Ina dai anan gurin bari Allah ya kawo ta budurwa ka gani. Kaga ikon Allah. Allah ya kawo din Ne nake da farin jini kamar wannan sadaka? to Bari ka gani. to sai in gani Bari ka gani ai ba za a rasa budurwa dai za ta duke nan. Farasal komai ya cika komai raba dangi can ina so. ka nema mana ba abin da ya dame ni ba abin da ya dame ni bane Fara dogo. ni dai na ce ba zan ba ka ita ba Yau ɗaya kun tsere na wancan kan da wata. ka dai ta ba Bani sunanta, bani sunanta. Kan jan farcan. ha hau Bani sunanta. ah Bani sunanta, bani sunanta. ina ruwa ka je ka tambaye ta mana je ka tambaye ta Ta shiga da gida, ta shiga da gida. Ta shiga da gida. Bani sunanta, bani sunanta. Ga min sunanta Allah, ga min sunanta. ka dai Ga min sunanta ba baba. zan gaya mata ba ba zan gaya maka ba nace ba zan gaya maka ba Baba ga min sunanta Allah ka ta shiga ciki. Ga min sunanta ka ta shiga ciki baba. to ai wacan Baba ga min sunanta ka ta shiga ciki baba. Ga min sunanta ka ta shiga ciki baba. Ka ta shiga ciki baba.